Mutane suna yawan yi min magana baka ce komai a game da wannan dakikanci da hauka da rashin hankali da kidahumanci da shi Dauda yayi a kwana biyun nan akan Davido ba. Wato jama'a, makasudin abin da yasa baku ga nayi magana ba takeici. Wallahi tallahi ina takeici. Ni fa na dade da hango cewa Dauda ta kare mar. Idan baku manta ba, kwanakin baya ya sa wannan mai maganin karfin maza din nan Alhikima ya fito ya ci mutuncin yan Kannywood, wanda yake cewa yan Kannywood almajirai ne, suna zuwa office na yan siyasa a Abuja, waye mutu ya tashi. Idan in ba ku manta ba yan social media ku tuna, Alhikima ya fito ya zazzage yan Kannywood. Shi yasa wasu daga cikin yan Kannywood da suka sake dawowa suka yi collabo da shi rarara, suka bude wannan kungiya ta Triple R. Wallahi tallahi anan na tabbatar da wallahi ba su da hankali. Alhikima ya fito ya zazzage yan Kannywood, ya mana kudin goro. A lokacin ba iya Aliluhu suka zaga ba, wallahi kap yan Kannywood suka zaga. Amma yau kun zo kun haɗe saboda shi a koda yaushe Dauda wani nazari yake yi. Idan ya gane cewa ta kare mar, to yana buƙatar wasu da za su zo jikin shi su yi mutuwar kasko. Yanzu wannan yan Kannywood da kuka ga Dauda ya janyo, wallahi mutuwar kasko yake so yayi da su, saboda shi ya riga da ya san ta kare mar. Irin bakin jinin da Dauda yanzu yake da shi. Dauda yana ɗaya daga wanda a yanzu ya haddasa ya sake ɗaurawa jam'iyyar APC bakin jini. Jama'a, sanin kanmu ne, mun riga da mun sani. Idan aka ce yau za a soki jam'iyyar APC, bangare ɗaya ne kadai ake sukan jam'iyyar APC, wato tsaro kenan. Okay, zan zo kan wannan magana. Kafin na zo kan wannan magana, da Allah Dauda ka huta rarara, ina mai roƙonka. Kaga waɗannan karuwai da 'yan daudu da ka tara, 'yan social media wanda da kake sa su suke cin mutuncin mutane, dan Allah dan Annabi ina roƙonka. Tunda yanzu duniya ta tabbatar da cewa ta kare ma, yanzu kana neman wanda za ku yi mutuwar kasko ne. Wayannan yara wallahi sun yi bakin jini. 'Yan matan nan karuwan nan da kake gani suna kuna zuwa Abuja, suna tsalle suna baza nonuwa da duwawu, suna gwatso a gaban su, ba sa kunyan iyayensu da 'yan uwansu. Wallahi tallahi ni dai na tabbata babu wani mai hankali da zai aure su. Wayannan maza 'yan daudu da ake cin tsuliyansu, wayannan dai yaran 'yan midiyan naka marasa kunya da suke fitowa, wasu suna zuwa dajin Zamfara suna cewa waye mutuwa ya tashi ba a kidnapping, wasu kuma suna fitowa su zagi iyayen kowa a kanka. Na rantse da Allah ya kamata ka musu adalci, ka sama musu sana'a. Abin da yasa nace ka sama musu sana'a, kaga na farko kai ta kare ma. Na biyu, ba inda za su je su yi farin jini. Wallahi a unguwannin su ma yanzu an tsane su, dangin su, ƴan uwan su an tsane su. Yanzu ga wasu na Maiduguri, yara guda biyu nan, ɗaya mai gemu, ɗaya kuma something wane ne manguno din nan. Yanzu wannan yaron sana'ar indomie yake yi. Wannan yaron saboda tsabar zuciyarsa ba a tsarkake take ba, wallahi ya dade yana promoting na yan siyasa da su Kashim Shettima masu waye a Maiduguri. Amma gashi yau yara kanana ake bawa mota a Maiduguri. Me yasa ba a bashi ba? Saboda Allah baya bace. Da zuciyarsa tsarkake take, wannan yaro Mu'azzam manguno din nan, wallahi da an dade da bashi ba mota ba, abin da yafi mota ba. So saboda haka sun riga da sun yi bakin jini. Shi kuma wannan mai gemu, ga babar sanan a nan Gwange, tana nan tana yawo kororo zawarawa suna binta, abubuwa dai da yawa. So ni ba wai na yi wannan bidiyo ne dan na ci zarafin wani ba, amma Dauda dan Allah ka sama wa yaran nan sana'a. In ma jari ne ko miliyan 20 ce, ka dauka ka ba su je su dogara da kansu, dan sun riga da sun yi bakin jini wallahi. Yanzu babu wani wanda ke tare da kai da zai fito yayi bidiyo ko yayi wata magana ka shiga comment section baka ga an zage shi ba. Sannan kuma daga karshe jama'a, kamar yadda su rarara suka je Abuja suka ce suka yi happy democracy day a madadin su yi magana akan tsaro. Tunda misali yanzu ba gashi ba da ya fito yayi bidiyo akan Davido, dan Allah bidiyon nan bai ya matsa hazo ba. To me zai hana, kamar yadda yayi bidiyo akan Davido, kowa ya saurara, kowa ya kalli bidiyon, duniya tabbaza duniya, da a ce bidiyo yayi kira ga manyan nan, yace ba wani rashin kunya fa, kawai yayi kira ga manyan nan yace ga halin da arewa take ciki yau. Arewa wasu bangaren ba a zaman lafiya, wasu bangaren ana cikin wani yanayi. Me ake cewa, yan kidnapping sun addabi mutane, ni ma an dauki babata an yi kaza. Idan yayi bidiyon nan, dan Allah Tinubu da yan jam'iyyar APC da yan siyasa za su hana shi abin da za su bashi? Wallahi ba za su hana shi ba. Wallahi tallahi dan ya fito ya faɗa musu gaskiya, ba za su hana shi abin da za su bashi ba. Amma saboda bakin ciki da kuma rashin imani da rashin tausayi, bawan Allah nan ba zai taba fitowa ya faɗa wa mutanen nan cewa ga halin da talakawa suke ciki ba.
wallahi ni ma dan APC ne jama'a, ni ma dan APC ne, amma na rantse da Allah dan ina jam'iyyar APC baya hana ni na fito na faɗa wa shugabannin nan gaskiya. Ai ba laifi bane, ba wani abu bane, amma wannan gaya da yake bai da imani. So saboda haka jama'a mu yi hattara. Sannan kuma daga ƙarshe I repeat, rarara ka sama wayannan karnukan naka sana'a. Wayannan ƴan matan ba za dai su auru ba, ka sani sun riga da sun fito sun yi rashin kunya, sun nuna duniya su karuwai ne. Da Allah ka ba su koda jari ne. Wannan ita ce shawarata.